fara. La Kauska ka san menene? Na tsani na san shirmin banza. Dan zama sarkin cikin gari. Yayi kyau. Babana ya gwada mun duka masarautar nan kuma zan mulke ku duka. Amma ka yafe ni dan ban yi farin ciki cike da dariya ba, mummunan baya ka sani. Kauska, in na zama sarki wani sarauta kake so in baka? Jakin kau. Ha ha ha, wannan abin dariya ne ai. Ba ka da masaniya akan komai. Wato babanka ya gwada maka duka masarautar nan ko? Ya gwada mun komai. Bai gwada maka abin da yake arewacin ƙetaren mu bane? Ya faɗa mun amma gargaɗe ni da zuwa gurin. Hakika yayi gaskiya. Jaruman zakuna irinmu ne suke iya ƙetarawa. Ni ma jarumi ne. To me ma wurin? Ba zan iya faɗa maka ba. To me ma? Sumba, kawai na damu da lafiyan mafi soyuwan ɗana ne. Haka ne, amma ni kaɗai ne ɗanka. Ƙarin dalili domin na zamo mai kariya. Kabarin giwaye ba gurin zuwan ƙaramin sarki ba ne. Kabarin giwaye? Ka yayi. Kash, tare da halina, ina ta kan sakin baki. Yaro na ka je gida ana neman ka. Amma ka mun alkawari guda ɗaya kan cewa bara ka taɓa zuwa wannan mummunan dajin ba. Ka ji yaro na? Babu damuwa. Yawwa, kyakkyawan yaro na, mori lokacinka cike da nishaɗi. Amma ka riƙe ƙaramin sirrinmu ne.